Tira, zai iya zama likita ko injiniyan ilimin sadarwa. Da buƙatar a wannan shekara a bashi kakkasan horarwa haka. Kenan masu basira sai dai su zama likitoci ko injiniyoyi? Tantirai fa kullun ƙara wayo suke yi. Muna buƙatar wasu masu basira a hukuma domin dakatar da su. Je ka to, dau matsaya. To yalla Je ka. Na gode. Rajiv, me kake a nan za fa yi ruwa, ka zo mu tafi. To shikenan ka je ma haɗu gobe. Me ka ba wancan yarinyar? Da wacce ta girme ka kake taɗi? Yarinya abin tausayi ba ta da iyaye. Kawai so nake don taimake ta. Ka ci gaba da haka aboki. Sannan ku. A muka ganka nan kawo. Komai yana da dalili. A yau za mu fara jarraba hoton tunaninku. Daƙiƙu 10 zan baku. Ku mai da hankali akan kewayenku. Daga nan sai na tambaye ku. Kun ji? Ina na ɗan lokaci. Ku je. Shikenan. Shin kun ga wani mai yanayin abin zargi? Mai gyaran takalmi yana rike da allura. Wani mutum kuma yana shan caku basir. Wani dattijo yana rike da bakan lema. Sannan na gani baba, wacce mai bakar rigar. Kowa na kallon hanya yana jiran mota, amma shi idanunsa na kan aljihunan waɗanda ke gabansa. Baba shine ɗan sa nan. Kai da kyau. A yau da ya cakuleti naka ne. Me faru cozan?